ba sunu sulami da sunu shi a lokacin hawan sa mulki to dai daga nan rikima ta fara ga maganganun da Mr. Gundu da ya fara fadin cewa na kirkiri masarautun Kano ne domin su zauna daram ba dan komai ba so an gona jahar Kano Mr. Gundu yayi martani ne ga kwankwaso dan takarar shugaban kasa Mr. Gundu ya bayyana martanin sa ne game da kalaman sa ga dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP wato Mr. Kwankwaso akan maganar da yayi ga masarautun jahar Kano kenan yayi magana cewa babu mai ture mishi masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkin sa tunji Mr. Gundu da kela na tsawon shekara 8 da ya hau a kujerar mulkin gwamnatin jahar Kano tunji Mr. Gundu babu wanda ya isa ya ture mishi masarautun sa guda biyar da ya kirkira a local government din da ke jahar Kano idan ba kuma ta ba a baya Kwankwaso yayi bayani akan maganar da yayi ga makomar masarautun inda yace abba gida gida ne da mulki yanzu shi ya kamata ya tantance wannan masarautu dake jahar Kano kenan gwamnatin jahar Kano wato director Umar Abdullahi Ganduje yanda yake fadin cewa bai kirkiri karin masarautun Kano guda hudu a gwamnatin sa dan a yanzu dan wani yahuwa bai kamata a ce za a ruce su ba ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gabatar a jahar Kano yanda yake bayani akan mambari a bikin ranar ma'aikata a filin Abacha dake jahar Kano kelam yanda yake fadin cewa Allah ba zai turo wanda zai wargaza wannan su masarautu ba gwamnatin jahar Kano ta rarraba masarautun Kano a baya zuwa gida biyar inda Ganduje ya tsoge Sunu Sulami da Sunu Si tsohon sarkin jahar Kano kelam daga nan su ma mai girma Rabi Musa Kwankwaso suka dauki alwayin cewa yanda Ganduje ya yi wa Sunu Sulami da Sunu Si a jahar Kano su ma sai sun rama abinda aka musu domin su ma su dawo da karagal mulkin su wato ta Sunu Sulami da Sunu Si to daga nan rigimar ta barke ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jahar Kano inda rigimar yanzu ba a san wani hali ta kaya daga nan dai Mr. Kwankwaso ya dauki alwayin cewa duk wanda zai kawo mishi tangarda akan aikin sa da zai gabatar a jahar Kano domin gyara sai ya mara hukuncin da bai taba zato ba idan ba ku manta ba a kwanakin baya da suka wuce ne aka yi wani ɗan karamar rigima tsakanin mawaki Dauda Kahuti Rara da yaran Kwankwaso shi ma yanda suka kona mishi gida to a yau dai rigimar ta ƙara barkewa tsakanin gwamnatin jahar Kano wato Mr. Ganduje tsakanin sa da mai girma Rabi Musa Kwankwaso yanda batun mulkin jahar Kano suke so a dare shi wato na Sunu Sulami da Sunu Si to dai duka anan muka kawo muku rishen wannan shiri namu sai ku dore ku danna mana subscribe kana ku danna alamar kararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zaran mun dora mun gode kuma na comment domin cin gyara ko korafi sai anjima assalamu alaikum barkanmu da warhaka sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka idan wannan ne farkon zuwan ka wannan tiyata mai albarka ka dore ka danna mana subscribe kana ka danna alamar kararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zaran mun dora mun gode ana wata ga wata wata rigima ta barke tsakanin din takarar shugaban kasa wato Kwankwaso da shi da tsohon gwamnatin jahar Kano wato Mr. Ganduje idan ba ku manta ba a shekarun da suka wuce ne Mr. Ganduje ya sauke sarkin Kano wato Sunu Sulami da Sunu Si to ana wata ga wata yanda abba gida gida suke zaton cewa su ma ya sai rama abinda Ganduje ya yi wa Sunu Sulami da Sunu Si a lokacin hawan sa mulki to dai daga nan rigimar ta fara ga maganganun da Mr. Ganduje ya fara fadin cewa na kirkiri masarautun Kano ne domin su zauna daram ba dan komai ba so an gona jahar Kano Mr. Ganduje yayi martani ne ga Kwankwaso dan takarar shugaban kasa Mr. Ganduje ya bayyana martanin sa ne game da kalaman sa ga dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP wato Mr. Kwankwaso akan maganar da yayi ga masarautun jahar Kano kenan yayi magana cewa babu mai ture mishi masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkin sa tunji Mr. Ganduje kela na tsawon shekara 8 da ya hau a kujerar mulkin gwamnatin jahar Kano tunji Mr. Ganduje babu wanda ya isa ya ture mishi masarautun sa guda biyar da ya kirkira a local government din da ke jahar Kano idan ba ku manta ba a baya Kwankwaso yayi bayani akan maganar da yayi ga makomar masarautun inda yace abba gida gida ne da mulki yanzu shi ya kamata ya tantance wannan masarautu dake jahar Kano kenan gwamnatin jahar Kano wato director Umar Abdullahi Ganduje yanda yake fadin cewa bai kirkiri karin masarautun Kano guda hudu a gwamnatin sa dan a yanzu dan wani yahuwa bai kamata a ce za a ruce su ba ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gabatar a jahar Kano yanda yake bayani akan mambari a bikin ranar ma'aikata a filin Abacha dake jahar Kano kelam yanda yake fadin cewa Allah ba zai turo wanda zai wargaza wannan su masarautu ba gwamnatin jahar Kano ta rarraba masarautun Kano a baya
zuwa gida biyar inda Ganduje ya tsoge Sunusi Lami da Sunusi tsohon sarkin jihar Kano kenan. Daga nan suma mai girma Rabi Musa Kwankwaso suka dauki alwayin cewa yanda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a jihar Kano, suma sai sun rama abinda aka musu domin suma su dawo da karagal mulkin su wato ta Sunusi Lami da Sunusi. To daga nan rigimar ta barke ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jihar Kano, inda rigimar yanzu ba a san wani hali ta kaya. Daga nan dai Musta Kwankwaso ya dauki alwayin cewa duk wanda zai kawo mishi tangarda akan aikin sa da zai gabatar a jihar Kano domin gyara sai ya mara hukuncin da bai taba zato ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka wuce ne aka yi wani ɗan ƙaramar rigima tsakanin mawaki Dauda Kahuti Rara da yaran Kwankwaso, shi ma yanda suka kona mishi gida. To a yau dai rigimar ta ƙara barkewa tsakanin gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje tsakaninsa da mai girma Rabi Musa Kwankwaso, yanda batun mulkin jihar Kano suke so a dare shi wato na Sunusi Lami da Sunusi. To dai duka anan muka kawo muku rishen wannan shiri namu, sai ku dore ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu na zaren mun dora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko korafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka, wannan taya ta mai albarka, ka dore ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu na zaren mun dora. Mun gode. Ana wata ga wata yar rigima ta barke tsakanin ɗan takarar shugaban ƙasa wato Kwankwaso da shi da tsohon gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje. Idan ba ku manta ba, a shekarun da suka wuce ne Mr. Ganduje ya sauke sarkin Kano wato Sunusi Lami da Sunusi. To ana wata ga wata yanda abba gida-gida suke zaton cewa su ma ya sun rama abinda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a lokacin hawansa mulki. To dai daga nan rigimar ta fara, ga maganganun da Mr. Ganduje ya fara faɗin cewa na kirkiri masarautun Kano ne domin su zauna daram ba don komai ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Mr. Ganduje ya yi martani ne ga Kwankwaso ɗan takarar shugaban ƙasa. Mr. Ganduje ya bayyana martaninsa ne game da kalamansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NPP wato Mr. Kwankwaso a kan maganar da ya yi ga masarautun jihar Kano kenan. Gwamnan ya yi magana cewa babu mai ture mishi masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkinsa, inji Mr. Ganduje kenan. Na tsawon shekara takwas da ya hau a kujerar mulkin gwamnan jihar Kano, inji Mr. Ganduje, babu wanda ya isa ya ture mishi masarautunsa guda biyar da ya kirkira a local government ɗin da ke jihar Kano. Idan ba ku manta ba, a baya Kwankwaso ya yi bayani a kan maganar da ya yi ga makomar masarautun, inda ya ce abba gida-gida ne da mulki yanzu shi ya kamata ya tantance wannan masarautu da ke jihar Kano kenan. Gwamnan jihar Kano wato Darakta Umar Abdullahi Ganduje, yanda yake faɗin cewa bai kirkiri ƙarin masarautun Kano guda huɗu a gwamnatinsa don a yanzu don wani yahuwa bai kamata a ce za a ruce su ba. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gabatar a jihar Kano, yanda yake bayani a kan mumbari a bikin ranar ma'aikata a filin Abacha da ke jihar Kano kenan, yanda yake faɗin cewa Allah ba zai turo wanda zai wargaza wannan su masarautu ba. Gwamnatin jihar Kano ta rarraba masarautun Kano a baya zuwa gida biyar, inda Ganduje ya tsoge Sunusi Lami da Sunusi tsohon sarkin jihar Kano kenan. Daga nan suma mai girma Rabi Musa Kwankwaso suka dauki alwayin cewa yanda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a jihar Kano, suma sai sun rama abinda aka musu domin suma su dawo da karagal mulkin su wato ta Sunusi Lami da Sunusi. To daga nan rigimar ta barke ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jihar Kano, inda rigimar yanzu ba a san wani hali ta kaya. Daga nan dai Musta Kwankwaso ya dauki alwayin cewa duk wanda zai kawo mishi tangarda akan aikin sa da zai gabatar a jihar Kano domin gyara sai ya mara hukuncin da bai taba zato ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka wuce ne aka yi wani ɗan ƙaramar rigima tsakanin mawaki Dauda Kahuti Rara da yaran Kwankwaso, shi ma yanda suka kona mishi gida. To a yau dai rigimar ta ƙara barkewa tsakanin gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje tsakaninsa da mai girma Rabi Musa Kwankwaso, yanda batun mulkin jihar Kano suke so a dare shi wato na Sunusi Lami da Sunusi. To dai duka anan muka kawo muku rishen wannan shiri namu, sai ku dore ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu na zaren mun dora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko korafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka, wannan taya ta mai albarka, ka dore ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu na zaren mun dora. Mun gode.
ana wata ga wata wata rigima ta barke tsakanin din takarar shugaban kasa wato Kwankwaso da shi da tsohon gwamnatin jihar Kano wato Mr. Ganduje. Idan muka manta ba a shekarun da suka wuce ne Mr. Ganduje ya sauke sarkin Kano wato Mr. Islami da Sunusi. To ana wata ga wata yanga abba gida gida suke zaton cewa su ma ya sai rama abinda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a lokacin hawansa mulki. To dai daga nan rigimar ta fara ga maganganun da Mr. Ganduje ya fara faɗin cewa na kirkiri masarautun Kano ne domin su zauna daram ba don komai ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Mr. Ganduje ya yi martani ne ga Kwankwaso dan takarar shugaban kasa. Mr. Ganduje ya bayyana martaninsa ne game da kalamansa ga dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP wato Mr. Kwankwaso akan maganar da ya yi ga masarautun jihar Kano kenan. Yayi magana cewa babu mai ture mishi masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkinsa, inji Mr. Ganduje kenan. Na tsawon shekara takwas da ya hau a kujerar mulkin gwamnan jihar Kano, inji Mr. Ganduje babu wanda ya isa ya ture mishi masarautunsa guda biyar da ya kirkira a local government ɗin da ke jihar Kano. Idan muka manta ba a baya Kwankwaso ya yi bayani akan maganar da ya yi ga makomar masarautun inda yace abba gida gida ne da mulki yanzu shi ya kamata ya tantance wannan masarautu dake jihar Kano kenan. Gwamnan jihar Kano wato director Umar Abdullahi Ganduje yanda yake fadin cewa bai kirkiri karin masarautun Kano guda hudu a gwamnatinsa dan a yanzu dan wani yahuwa bai kamata a ce za a ruce su ba. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gabatar a jihar Kano yanda yake bayani akan mambari a bikin ranar ma'aikata a filin Abacha da ke jihar Kano kelam, yanda yake faɗin cewa Allah ba zai turo wanda zai wargaza wannan su masarautu ba. Gwamnatin jihar Kano ta rarraba masarautun Kano a baya zuwa gida biyar inda Ganduje ya tsoge Sunusi Lami da Sunusi tsohon sarkin jihar Kano kelam. Daga nan su ma mai girma Rabi Musa Kwankwaso suka ɗauki alwayin cewa yanda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a jihar Kano su ma sai sun rama abinda aka musu domin su ma su dawo da karagal mulkinsu wato ta Sunusi Lami da Sunusi. To daga nan rigimar ta ɓarke ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jihar Kano, inda rigimar yanzu ba a san wani hali ta kaya. Daga nan dai Mr. Kwankwaso ya ɗauki alwayin cewar duk wanda zai kawo mishi tangarɗa akan aikinsa da zai gabatar a jihar Kano domin gyara sai ya mara hukuncin da bai taɓa zato ba. Idan muka manta ba a kwanakin baya da suka wuce ne aka yi wani ɗan ƙaramar rigima tsakanin mawaƙi Dauda Kahuti Rara da yaran Kwankwaso shi ma yanda suka kona mishi gida. To a yau dai rigimar ta ƙara ɓarkewa tsakanin gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje tsakaninsa da mai girma Rabi Musa Kwankwaso yanda batun mulkin jihar Kano suke so a dare shi wato na Sunusi Lami da Sunusi. To dai duka anan muka kawo muku rishen wannan shiri namu, sai ku dore ku danna mana subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko korafi. Sai anjima. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan da sake kasantuwa da ku a cikin wani sabon shiri na mai albarka. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan taya ta mai albarka, ka dore ka danna mana subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zaran mun dora. Mun gode. Ana wata ga wata wata rigima ta barke tsakanin din takarar shugaban kasa wato Kwankwaso da shi da tsohon gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje. Idan muka manta ba a shekarun da suka wuce ne Mr. Ganduje ya sauke sarkin Kano wato Sunusi Lami da Sunusi. To ana wata ga wata yanga abba gida gida suke zaton cewa su ma ya sai rama abinda Ganduje ya yi wa Sunusi Lami da Sunusi a lokacin hawansa mulki. To dai daga nan rigimar ta fara ga maganganun da Mr. Ganduje ya fara faɗin cewa na kirkiri masarautun Kano ne domin su zauna daram ba don komai ba. Tsohon gwamnan jihar Kano Mr. Ganduje ya yi martani ne ga Kwankwaso dan takarar shugaban kasa. Mr. Ganduje ya bayyana martaninsa ne game da kalamansa ga dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NPP wato Mr. Kwankwaso akan maganar da ya yi ga masarautun jihar Kano kenan. Gwamnan ya yi magana cewa babu mai ture mishi masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkinsa, inji Mr. Ganduje kenan. Na tsawon shekara takwas da ya hau a kujerar mulkin gwamnan jihar Kano, inji Mr. Ganduje babu wanda ya isa ya ture mishi masarautunsa guda biyar da ya kirkira a local government ɗin da ke jihar Kano. Idan muka manta ba a baya Kwankwaso ya yi bayani akan maganar da ya yi ga makomar masarautun inda yace abba gida gida ne da mulki yanzu shi ya kamata ya tantance wannan masarautu dake jihar Kano kenan.
gwamnatin jihar Kano wato director Umar Abdullahi Ganduje yanda yake fadin cewa bai kirkiri karin masarautun Kano guda hudu a gwamnatin sa dan a yanzu dan wani yahuwa bai kamata a ce za a ruce su ba. Ya bayyana hakan ne a wani taro da aka gabatar a jihar Kano yanda yake bayani akan mumbari a bikin ranar ma'aikata a filin Abacha da ke jihar Kano Kelam, yanda yake fadin cewa Allah ba zai turo wanda zai wargaza wannan su masarautu ba. Gwamnatin jihar Kano ta rarraba masarautun Kano a baya zuwa gida biyar, inda Ganduje ya tsoge Sunusulami da Sunusi tsohon sarkin jihar Kano Kelam. Daga nan suma mai girma Rabi Musa Kwankwaso suka ɗauki alwayin cewa yanda Ganduje ya yi wa Sunusulami da Sunusi a jihar Kano, suma sai sun rama abin da aka musu domin suma su dawo da karagal mulkinsu wato ta Sunusulami da Sunusi. To daga nan rigimar ta ɓarke ne tsakanin Ganduje da Kwankwaso a jihar Kano, inda rigimar yanzu ba a san wani hali ta kaya. Daga nan dai Musta Kwankwaso ya ɗauki alwayin cewar duk wanda zai kawo mishi tangarɗa a kan aikinsa da zai gabatar a jihar Kano domin gyara sai ya mara hukuncin da bai taɓa zato ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya da suka wuce ne aka yi wani ɗan ƙaramar rigima tsakanin mawaƙi Dauda Kahuti Rara da yaran Kwankwaso, shi ma yanda suka ƙona mishi gida. To a yau dai rigimar ta ƙara ɓarkewa tsakanin gwamnan jihar Kano wato Mr. Ganduje tsakaninsa da mai girma Rabi Musa Kwankwaso, yanda batun mulkin jihar Kano suke so a dare shi wato na Sunusulami da Sunusi. To dai duka anan muka kawo muku rishen wannan shiri namu, sai ku dore ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode kuma na comment domin cin gyara ko korafi. Sai anjima.